lokaci ne, a yanzu ba dukkan mun gane YMS ne group dawakin kudu masu kaunar juna ne. Komai lokaci ne, a yau kuma dukkan mun gane YMS ne group dawakin kudu masu kaunar juna ne. Da fari sai na sa gwani na sarki Allah shi ne yayi ni yayo umma na yace mi sallah shi yaso a yanzu muka ƙara kwana darajar manzo na dan amina Abdul Samad na yi baituka na YMS muna ta murnar buɗe ƙungiyar dawakin kudu. Komai lokaci ne, a yau kuma dukkan mun gane YMS ne group dawakin kudu masu kaunar juna ne. Farko na yi godiya ga Allah mai yawan ruwa, iya halicci kaguwa kifi zai zauna cikin ruwa, tafiyar ta mu karuwa, ƙungiyar ta mu ce uwa, mu zauna babu damuwa, ba ƙarya mu yan uwa, hakan zai sami yaduwa, da juna babu rabuwa, ƙungiyar ta mu godiya, Allah ba mu kariya. Da fari mu gode Allah sarki na abin bauta, ka yaye min kasala Allah ka hana biyo cuta, na fada soyayya karshe haka aka min cuta, na so ta jini da hanta ita ko zuciyar ta kwai cuta, da ni da ita musaba ko mun bata musasanta, kwasam a gidansa abbanta ya ce ta fitar da zabinta, ranar naga cin amana ni awwal ayi min keta. Komai lokaci ne, a yau kuma dukkan mun gane YMS ne group dawakin kudu masu kaunar juna ne. Ya Rabbu muna godiya gare ka da kai mana baiwa, domin mun ka gode Allah zai karawa, da ta mun ka soma wata ran sai mikewa, wanda ya kama rabbana ba shi bayin tabewa. Ya Allah ka taimake ma bin ka biyo dorewa, Ubangiji ka tsaya mana kar da biyo kaucewa. Komai lokaci ne, a yau kuma dukkan mun gane YMS ne group dawakin kudu masu kaunar juna ne. Sallama na yau ku ban amsa masoya duka mun gane, tafiyar mu muke akan tsari wannan makon ga dama ne, Allahu gwani nake roko shi ke mana babu wasa ne, YMS kungiyar tamu samsam ba mu raina kowa ne, DJ su maton da Alhaji Jiref yan amana ne, bi Amir Song na ya addu'a gun Allahu ya musa roƙon mu. Ni Jiref na gayya ne, na zo zan yi baitukana, waka ce ta kungiyar mu muna yin addu'a ga juna, dawakin kuddi ne garinmu ga mata da 'yan uwana, Jiref ne kira gare mu mu zauna babu cin amana, ba kyashi a kungiyar mu kuma ba sa'insa da juna, Allah rabbana na roka ya bar mata da 'yan uwana. Komai lokaci ne, a yau kuma dukkan mun gane YMS ne group dawakin kudu masu kaunar juna ne. Abokai na ku saura
kusa lura rayuwa akwai korayu MD mai waka ina gaisuwa wai MS makara akwai karami gadara kyale mai fisara wanda baya son mai sharuwa ni fata Allah ya kara ciki ya tsare asara Allah ka tsare mu sharrin wanda baya son mi rayuwa soyayya ce tushen komai mulki Allah ba komai bin sa ne samun komai hanyar sa na bi neman komai shi ke komai wai MS group da wakin kudi Elbash zan bayani wanga group yana da tsari kan tafiyar mu babu gori wai MS group da wakin kudi kowa baya san mu ware Komai lokaci ne, a yau kuma dukka mun gane. YMS ne gurup da wakin ku da masu ƙaunar juna ne. komai lokaci ne a yanzu ba dukkan mun gane YMS ne group da wakin kudu masu kaunar juna ne